Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mai albarka wato lafiya jari. A yau insha Allah za mu yi magana ne akan hanyoyin da mace za ta bi don ta magance ciwon mara kenan lokacin da take al'ada. Idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka mana liking, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗaura sabon shirinmu za ku gani. Hanya dai da mafi sauƙi da mace za ta bi lokacin da take al'ada shine za ta yi amfani da ruwan zafi. Ruwan zafi za ta ɗaura ruwan zafi ne su tafasa ta juya a cikin gora, sai ta sa towel ta lullube goran ko kuma wani kyalle haka sai ta ɗaura a kan marar nata har sai ruwan sun huce. Sannan kuma idan ya bari za ta iya ta bar shi haka nan, idan kuma ciwon bai daina ba za ta iya ta ƙara yi kenan, ko kuma za ta sha ruwan zafi kamar baƙin shayi kenan, baƙin tea ba tare da sukari ba. Sai kuma za ta yi exercise kamar tafiya haka, za ta ɗan yi tafiya ta je ta dawo kamar sassarfa haka, shi ma yana saukarwa.